Bismillahir Rahmanir Rahim. Fansar mahaifi kashi na 2. Yace to shikenan. Gobe dai zan taho. Idan kuna nan malami ne to. Idan kuma kuna asibitin Murtala ne, shikenan. In kuma kuna can Kibiyan ne, idan dai nazo zan kira. Yace to shikenan sai ka zo din. Daga nan ya yanke kiran. Bayan ya yanke kiran, Sani ya ƙara juya akalan kiransa zuwa ɗayan ɓangaren. Shi ko a can kwance yake shi da matarsa suna hira, tana kan kirjinsa, tambayarsa take yi, waya yanayin aikinsa. Kwana 2 idan ya tafi baya dawowa da wuri. Wani lokacin sai ta gama kintsa abinci har sai ya huce sannan zai dawo. Da alaman dai tana tuhumansa. Ya yi murmushi ya ce, halina da ke Salma ce ka tambaya. Yanzu kina tsiye ni ne da wannan tambayar akan kina tsoron ne miki kishiya koko. Wanda kira da Salma sai murmushi ta ce, ba kishiya ce nake tsoro ba. Kishiyar waje nake gudu. Saboda a zahirin gaskiya ni a matsayina na matar aure, ina tsoron a ce mijina yana hudda da wata a waje, da hakan gwara kawai ya samu yanda zai yi ya haɗa mu a waje ɗaya. Ni sai na fi farin ciki, zuciyata sai ta fi samun nutsuwa, kuma ba zai je ɗauko mana wannan cutar ta zamani ba. Abin da mata da yawa ba sa so, sai ka ji ana wai da kishiyar gida gwara ta waje. Wannan kuskure ne ba ɗan ƙarami ba, saboda a zahirin gaskiya Abban Yusuf, a zahirin gaskiya Abban Kabir, na sha gani da yawa waɗanda za ka ji sun ce su da a musu kishiya gwara mijinsu yake hudda da mata a waje. To so da yawa hakan tana faruwa, kaga an kama mijin matar da wata yarinya ko kuma a gidan mata. Gashi nan dai da yawa, kuma ka zo ka ga wai suna ɓacin rai in an kama mazajensu, wai suna kama su da laifi. Alhalin su fara yanka musu tikitin wannan abun, wanda inda za a bi diddigin abun, su ma suna da wani kamasho nasu na laifi, ko ɗan ƙarami ko yaya yake, wallahi suna da kamasho nasu. Amma sai ga wai sun je sun murtake fuska, me ba ma muku a gida, me kuke nema a wajen mu kuna rasawa, da har za ku bi matan waje. Alhalin a wancan lokaci sun manta su ne su ba su izinin akan su musu kishiya, gwara su bi matan banza na waje. Wanda a kira da Abban Kabir ya ce, Maman Kabir, kina da gaskiya. Tabbas, jajircewanki da ƙoƙarinki da nuna kawaicinki da kuma kula da ni da kike yi, ya cancanta ne miki godiya. Na gode, Allah ya saka. Abin da nake so ki sani shine, zahirin gaskiya a wannan lokaci namu, mata suna da wani abu. Zahiri, Ƙur'ani ya ce kishi ma halal ne, amma fa kishin da matanmu ne yanzu suke yi ba shine kishi ba. A'a, kishin da ayar je a yi aƙalla za su kai kusan guda 5. Na farko, wanda ya halatta sosai a yi shi ne, idan kuna karatu a guri guda, to ya kasance kai kana ƙoƙarin ka wuce wancan ɗan uwanka, shi ma a ce yana ƙoƙarin ya wuce ka. Wannan kishi ne ya halatta. Na biyunsu shi ne matan aure. Kishin da matan aure suke yi, wanda ya halatta shi ne, ki yi ƙoƙari ki gano abin da mijinki yake so a tattare da ke, a tattare da dukkan wata mace. Akwai mijin da
shi a rayuwarsa yana buƙatar son kulawa ta ɓangaren auratayya. Akwai mijin da shi a rayuwarsa yana son kulawa ne ta ɓangaren abinci. Akwai mijin da shi a buƙatar rayuwarsa kawai shi yana so ya ga matarsa ta ne waje kaza ya gyaru, a'a kitso ne fi so a wajen mace, a'a wani kunshi ne, gashi nan. To nan ne ake so ki fi ƴar uwarki a zaƙa wajen wannan, amma ba wai kawai dan miji ya zo ya shiga ɗakin wance ki zo fita da bala'i kaza kaza kaza, ni a ranar kwana na awa kaza kai a ɗaki na. Wannan bai dace ba sam, wannan babu shi a addini, jahilci. Kuma sai ki ga duk ilimin mace in ya zo ta ɓangaren kishi to babu shi, ta koma sifili. Wannan haka yake yawa. Amma ke na ga kina ƙoƙarin kwatantawa, duk da dai ni ma ɗin daman wata 2 nake jira. Akwai gida ma da nake ƙoƙarin kama mana haya wanda zan ƙara aure, zan kai ta ciki. Ta ɓata rai ta kai mai duka a jiki tana faɗin tsokana ko tsokana ta ko, ai ni ba na tsoron kishiya ko uku ma za ka yi lokaci ɗaya, ni wallahi ba na tsoron su. A'a fa maman Kabir, kada mu zo mu ji ana kai. To shi kenan, suna cikin haka wayarsa ta ɗau ringin, ta miƙa hannu ta ɗauko ta duba, sai ta ga an sa Proda. Nan ta miƙa masa, ta kara, ya karɓa, ya kara wayar a kunni. Amma alaikum salam, daga can ya riga ya yi sallama. Sani, lafiya? Me ya faru? Yaya, dama jikin baba ne ya tashi, yanzu haka muna asibiti. Wani asibitin? Muna nan cikin Kibiya. Kuma likita ya ce jikin shi ya tsananta, kusan ya kai matakin ƙarshe, saboda haka za mu iya rasa shi ko da yaushe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yaya za a rasa shi? To likita ya ce kudin aikin shi 800. Wai ba za mu iya biya ba, saboda haka zai rubuta mana wasu magungunan wanda za mu je muke bashi. Jikin shi zai karfi, amma ba za mu iya biyan kudin aiki ba. Yanzu ka kira Usman ne? Na kira Usman, ya ce gobe zai taho. Gobe? Sai jibi kenan zai karaso? A'a, ya ce jirgi zai hau. To shi kenan. Yanzu yadda ake ciki shine, ka tambaye shi likitan zai iya yi masu baban namu aiki, ko kuwa zai mun bar nan. To shi kenan. Yin ma ba a nan ba ne, na san inda 800 ne, zan iya karumawa. Usman ma idan ya karumo za mu yi haɗa 800 a yi masa aiki. Usman yana samu a wajen aikinsa, duk da dai akwai abokin baba. To dai shikenan, kawai kai yanda nake din shikenan. A'a, waye abokin baba? Ka san zai taimaka mana, wane ne shi? A bar magana. Dama yana nufin makocin nan namu. To da yawa idan jikin baba ya tashi yana ɗan taimaka mana. Nan Sani ya ce, shi na fara kira lokacin da jikin baba ya tashi, akan ya zo ya taimaka mana, mu sa baba ma a cikin mashin. In ka ga wani irin kallo da ya mun, sai nake tunanin anya daman can nuna baba kulawa da yake yi ba da wata manufa yake yi ba. Sani, ka sa abin da kake cewa kuwa? Da gaske kake? Yaya zan maka ƙarya ne? Akan ciwon baba, babu abin da zan iya ɓoyewa wani ɗan uwa nawa, in dai na san zai iya taimaka mu. Kuma magana ake yi akan shi ya taimaka a ceto ran baba. Kako ba zan je na ce yayi kaza ba, alhalin bai ba. To shikenan, yanzu dai insha Allah ni ma gobe zan taho, sai mu zo mu ga yadda za a yi. Shikenan, sai ka taho. Daga nan su ma sai yanke wayar. Nan
ta dube shi ta ce, lafiya, me ya faru? Wallahi jikin baba ne ya ƙara tsanantawa, yanzu haka ma wasu na asibiti, kuma ciwon an ce ya kai matakin ƙarshe, dole sai an masa aiki, idan ba haka ba kuma za mu iya rasa shi. Subhanallahi. Yanzu ya za a yi kenan? Yanzu dole zan rubuta takardar neman hutu ne, ko da na sati ne, in tura kamfani daga nan, ko sai na wuce. Idan ba haka ba ina ganin za mu yi rasa shi a kowane lokaci, domin sun buƙaci wani kuɗi, kuma dole ne a je mu ɗan san yadda za a yi a haɗa, domin ba su da komai a can, dama mu ne muke tura musu da abin da za su ci. Kin ga ya kamata to mu taimaka ko? Haka ne. Ba ce kawai yanzu in tashi in fara mana shirye-shirye, ƙwarai da gaske. Amma bar min Kabir a nan, don na san idan ya je ma taimaka, takura miki zai yi, wallahi kaman ka sani. Gwara ka rage min wannan. Nan ta aje masa shi, ita kuma ta je ta fara harhaɗa musu kayan tafiya. A can ƙasar Ghana kuwa, wani tankameman fili ne na gani, mutane sama da 500 suna aiki a gurin, ga wasu manya-manyan motoci masu haka suna haka, kimanin tafiyar kilomita 50 kuma akwai wani tankameman wani duro, tanki da a ɗora shi a sama, da alamar wani abu ne a cikinsa. Ana so a yi masa hanya ta yadda abin da ke ciki za a iya buɗe shi yake kaiwa har can gurin da mutanen nan suke aiki. Masu haka daban, masu tono daban, masu kwashe ƙasan da ake haka daban, motar kuma da take haka rami a can gurin shi ma daban ne. Nan kuma ga wasu manyan turaku da a haɗa, an saka wasu ƙarafuna, shi ma saman an saka wani abu kamar kwarkwaro, wani tsirin wuta tana fita daga gurin. Lokacin da na hangi wajen, na yi matuƙar mamaki, a ce ɗan adam shine zai iya haɗa wannan abu. Sai na tuna ɗan adam fa Allah ya masa basira da fikira da fasaha, ta yadda idan ya haɗa abu sai kai tsammanin a gurin daman can Allah ya halicci abu. A gefe kuwa ga wani mutumi wanda shine yake bada dukkan yadda za a yi. Bayan wani ɗan lokaci ya ɗaga waya, komai yana tafiya daidai Alhaji, kamar yadda aka tsara. Ga ma'aikatan nan kowa ya kama aikinsa, kuma insha Allah ina ganin nan da kimanin kamar kwanaki 5 za mu iya cimma nasara abin da muke so. Shikenan, yanzu kana ganin za mu iya bugawa a jarida? Ba matsala, za a iya bugawa. To shikenan. Allah ya taimaka, kuma Allah ya ba mu nasara akan wannan abin da muka sa gaba. Ya ce amin Alhaji. Daga nan sai yanke waya. To masu saurare, kun ji dai yanayin yadda muka ɗauko labarin. Na ga muku labari ne mai cike da cin amana da kuma ɗaukar fansa. To ku biyo ni a sannu don jin yadda za ta kaya, domin labarin akwai ɗimbin tausayi ma a cikinsa. Sai mun haɗu da kuwa kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Sunan mai neman ƙarin bayani game da wannan littafi, za ka iya nema na a lambar waya kamar haka 09039295933. Kuma kada ku manta ku rika mana subscribing a wannan channel namu mai suna Farar Aniya TV. Farar Aniya TV channel ne, suna da yawa, to amma akwai wanda za ku ga hoto na ni, hoton an ɗauke shi ne a studio. Yawa, ta nan za ku iya gane ni, saboda sauran mafi yawanci ba hoton mutum ba ne a jiki, amma nan gaba za a iya sawa, saboda channel ya danganta da yanayin ra'ayin mutum.